Yalla bai, abin da kake nema na fi da shi saba ubangiji ne. Allahu akbar. Ka ajiye min yan makullai na. Kawai ka kama hanya ka tafi ka je ka neman aiki a wani guri. Kuskure ka samu tsotsi ne Hajiya. Laifin waye? Shin menene laifinta kuma menene abin da ta hankaro kuma menene hangenta shin kuma menene ribarsa menene ka kokarin yi da ita dama ta ce Lafiya ya baka ƙara sacin ka bani mamaki Bishira. Ban yi tsammanin haka da dare. Zabi me kuma aka ce nayi kuma me ya faru? dama ta ce Yake faruwa. Ba komai. Ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Ya na ganki haka lafiya kuwa? Lafiya ne ba komai. Ban yadda ba, ki gaya mu. Kika gaya masa me yace miki? Ban samu na gaya mishi. Ni ba zan bi ra'ayinsa ba. Amma ni fa kin san bana yin harka idan ban ga kaya ƙasa. Baka da matsala, amma wannan harka ce ba idan ta kuma. Ni ma ina da nawa wasu. Ai ba ki da matsala. lissafin sa irin na masu farautar shaho ne sai da inda ungulu take tabbas ka san akwai wari a wajen niyyarta daban niyyarsa daban kuma tunaninta ta ina ne inda za ta tokare shi a tunaninsa ta ina ne inda zai shawo kanta sai dai kash ra'ayinsa bai zo ɗaya ba Haka da wayan takardar ba na gaskiya bane jami'a. Kamar yawa gaskiya bane. Mun je ma'aikatar tasu. Suka duba takardar suka ce ba na gaskiya bane kuma babu sa hannun sa cikin kai. Kuma kun tura kuɗin? Wani kuɗin kuma Ni wallahi na manta. wani abin da ya fi hauka. Kin sai ina son da nake musu. Lalle ai tantan na fahimci haka. dama ta ce Gidan cikin ƴan matan da ya aikata wannan. Yaya ba shi fa burinsa kawai ya ga asiriyatu. To ai me sun kini bari in kira yayin. Ka ga mana. Ni ba na so in je. Ba wata magana nake so kawai kamar da shi da kai. Wallahi tallahi Umar ba shi da laifi. Saboda bai ce yana so na bani na yi tunanin soyayya ce a shirkin sai in mutu. dama ta ce mashirin shirin Yusuf Triple mataimakin mai bada umarni Yusuf Triple labari tsarawa da kuma bada umarni Nura Mustafa Waye Kar ka kuskura. Haba umma, ba ta ji irin maganganun take gaya mun? Baka aikata ba ne? Ai dama na sani kawai, na san dama nuna bambanci kawai da wariyar launin fata ake nuna mun kawai shi sa take rena ni. sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Bukata Hausa TV wannan shiri zai fara zo muku ne kai tsaye da zarar mun fara saka muku shi